yaramekusa kunzame aa nacha kunzame aa kunzame aa nacha kunzame sika kwada mana kunzame barako bama yakira nza mujame a america kunzame yana so mai zamani da shi wai za mu seta harka kunzame nace masa bada mu will get ma ya tura mini billion dari biya akan business mu da shi nace ya jira ni nan da kwana 12 zan zo da ni da kai da bulget kawai mu hadu sai mu tattauna tunda naga kuna so na yi business ni da ku na san kuna so yanzu ma haka zani airport ne kun gani tare da escort ne za su kan haujirgi ne shi yasa na ga ya mu kun gane eh tabbas mun gane lallai ka cika rangariya Barack Obama ya kira ka kuma wai za ku yi harka to nan gaba wa zai neme ka ye wa zai neme ka to World Bank ma suna nima na wai domin sun san girma na na cika musu kudi a bankin su abun ya dame su wai suna so su gane na gansu kai hada World Bank kuma eh mana bankin duniya fa kai Mr. YMK wai ya batun ma atiku kwanaki kaman dai na jiku yace maka za ku hadu yaushe ne dan ina so na ganku wannan ai bai shirya bane bai tashi gani na bane bai da kudin da zai yi harka da ni kun ga bai shirya bane tahiru mangal ma ya kira ni akan bashin da nake bin sa na bar mishi domin wai ba zai iya biya na ba suna da yawa to na yabe mishi ye Mr. YMK na'am Mr. YMK ye ya de a ba ku ina zuwa muje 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 muje